alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa sannunmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan darasi na koyon yadda ake buɗe email account akan wayarka ta Android. Mafiya mutane suna tambaya za su buɗe email account, wayansu sun sani wayansu kuma ba sani ba. Shine yawancin tambayar da mutane suke yi. To insha Allah in dai ka bi wannan videos namu daga farko har zuwa ƙarshe zaka koyi insha Allah yanda zaka buɗe Gmail account. Kawai dai ka kasance tare da mu. Mu je mu fara video. To ba da lokaci ba insha Allah dukkanin waya da muke amfani da ita ta wayar Android tana zuwa da wannan application shi wannan Gmail. To ta cikinsa za ka bude account ɗinka sai ka shige shi kamar haka. Mu je mu fara bidiyo ba ta lokaci ba. Ka shige shi haka ba tare da ɓata lokaci ba za ka yi ƙasa a waje na inda aka sa go it, to shi za ka shige shi da ɓata lokaci ba. Sai ka yi nan sama gashi nan za ta kawo ka wannan pejin kenan, za ta nuna maka wannan guri email, add an email address. To nan za ka shiga insha Allah ba ta lokaci ba. Za ta kawo ka wannan guri haka gashi nan, ta kawo ka wannan gurin shi nan za ka ga nan an sa set of email, inda za ka saita email ɗinka kenan gashi nan haka an sa Google. To kawai wannan Google ɗin na farko ɗin nan shi za ka shiga. Idan ka shiga wannan na farko za ka yi haƙuri, za ta ɗan yi sacin kaɗan, ɗan mintuna kaɗan za ta ɗan yi sacin, ɗan mintuna kaɗan. Za ta kawo ka wannan guri ba tare da ɓata lokaci ba. Za ka yi ƙasa a guri nan gurin za ga an sa email or phone. To ba ruwanka da nan gurin, nan already idan kana da shi ne. To amma yanzu tun da inda za mu yi mu ƙirƙiri wani muke yi, kaga kawai ƙasa za ka yi ga waje nan inda za ga an sa create account. To nan za ka shiga ba ɓata lokaci ba. To gashi nan za ta kawo maka wayannan zaɓuɓɓuka guda biyu, for myself na ƙarshen kanka kenan, ko kuma for my child ko kuma na ɗanka. To kawai tun nan girgiza za ka yi sai ka zo ka shiga wannan for myself ɗin nan. Gashi nan za ka shige shaka, za ka ɗan jira kaɗan, za ta ɗan yi sacin. Za ka ɗan jira kaɗan, to za ta kawo ka wannan guri. Sai ka yi nan sama gashi nan inda za ka shigar da sunanka kenan gashi nan best name. To misali kawai sai ka rubuta shi nan, sai ka yi ƙasa nan gashi da aka sa last name, sunan mahaifinka kenan. Sai in sa misali sai ka sa haka, yawwa sai ka yi nan gurin gashi nan inda aka sa next ɗin nan, sai ka yi next ba ta lokaci ba. Za ta ɗan yi nan ma ɗan sacin ɗin kaɗan, za ka ɗan jira kaɗan gashi nan. To nan gurin abinda za ka yi kawai sai ka shigar da number da za ka buɗe ainihin shi email ɗin. Misali sai ka yi haka, yawwa sai ka yi wannan ƙasa da shi nan, sai ka yi ƙasan nan inda aka sa ne nan, ka shiga haka sai ka shiga next, sai ka ɗan jira kaɗan, amma za ta ɗan tafi kamar ɗan sacin. Wato za ta kawo maka wannan gurin
code ɗinka kenan, zaka jira kaɗan. To kaga shi nan ta sun turo min code. To in a waya yake kawai ja ƙasa zaka yi haka, gashi nan kaga sun turo min 659 659 65659 kenan, saura guda uku sai 031 031. insha Allah sai ka yi nan ƙasa in ka gama sa nan ma yi ƙara next shi nan, sai ka yi next, sai me sai ka to nan shi nan months, watan da aka haife ka kenan. Misali sai in ce July, sannan sai nawa ga wata, misali sai ka shiga sai ka ce 23, nan sai ta shekara, kaga sai in ce misali sai in shiga sai in ce 1988, sai in yi ƙasa gender kenan, gashi nan da zaka an sa gender, ma'ana kai wannan irin jinsi ne, kaga ni namiji ne ko mace ce yake sa mace, namiji ne gashi nan, female mace, cinan male namiji, other road sai ko za ka faɗo na mutu kawai ni cinan namiji ne yan sa namiji, in ko mace ce ke sai ki sa kawai mace, cinan na sa namiji. Yawwa na sa namiji ba, to sai ka yi ƙasa gashi nan inda aka sa next ɗin nan, yawwa next, sai a danna next, wata lokaci ba. To ga nan za ka ga an kawo ka wannan gurin shi nan, an kawo ka wannan gurin next, da an sa maka son name, ma'ana yadda sunan da kake so shi account din naka ya kasance. To misali dan can na sa sunana, to nan ma din sai in sa haka ko shi nan yawwa Ibrahim B Amir na mantuwa sa idin nan ba, wa kun gani wa sa Ibrahim, Musa Ibrahim, kun gani yawwa sai in ci 23/9, kun gani ko 23/9. dole sai ka sa wannan code din, ana sa biyu ana sa uku, a haɗa za ka sa, sai ka yi ƙasa nan gashi nan inda aka sa next din nan, sai ka shiga next. To kun ga ma'ana sunan ya ɗan yi short, haka yanzu abin da zan anan sunan ya ɗan yi short, sai ɗan ma'ana ya yi kaɗan, sai ɗan rage, misali in an ƙara kai ku ya guri gashi nan ce Ibrahim, to zan iya ƙara zan ce Yusuf, kamar da sunan kakana kenan ko yawwa kamar sunan kakana kenan yazo, sai yanzu kawai zan iya ce ma 23 din nan, yawwa sai yi nan ƙasa din inda gashi na kasa ne din nan, sai in sa waran gani, in sa next, gani ko yayi. To zai kawo ka wannan fuskar, zai kawo ka wannan fuskar gashi nan, an sa maka password, to sai ka zo ka sa password din da kake so, za ka iya sa number wayarka, amma dai za ka iya duk ma dai abin da kake so za ka iya sawa, amma dai sai kai ta kinkiya. Misali ni sai in ce number da zan sa sai in ce 556677, gani ko 77 ko 88, sai in ce 9, lanzan dai ta kai goyi kamar guda 9, zai kai nan ƙasa. Alhamdulillah, confirm din nan to ita za ka ƙara maimaitawa, sai ka ce 5566778889, ga ta nan, sai ka yi nan ƙasa again, sai ka ƙara next. To a taimaki nan, amin.
gashi nan 665566778889 sai ka zo ka confirm ka ƙara 5566777 min I'm sorry 556677889 yawa sai ka zo ka yi next din lafiya to ran sanda ce 4455 sai in ce 77 sai in ce 88 in ce 9 gani da yanzu nan confirm nan gurin kana so ka ga ta fito maka a nan baki nan saboda mistake sai ka ce 544 ka confirm 55 sai 77 ka ce 88 sai ka ce 9 sai ka zo dan ƙasa tun sai ka yi kamar yadda dai nuna dan jira kaɗan gashi nan tana ɗan upgrade to kun gani go to sai ka zo nan ƙasa da sauri kawai ka zo nan wajen gashi nan em din na yasa sai ka yi yasa kai ne yawwa sai ka zo nan ma gashi nan ta nuna maka wannan gurin next sai ka yi next sai ka yi next to gashi nan aka yi sama aka yi ƙasa kai gashi ne ka sa kawai agree to kana yin wannan insha Allah gashi nan abin ɗinka yana yi taking information ka shi ne yanzu ka mallaki Google account da ka shiga cikin wayar taka za ka ga ta yi komai in game kake so ka buɗe za ka buɗe idan YouTube ne za ka buɗe za ka yi amfani da shi wajen ƙirƙirar YouTube channel ɗinka na kankin kanka domin bunƙasa ayyukanka wani sirrikanka kake so ka ɓoye ma za ka ɓoye to sai ka zo kawai nan ƙasa gashi nan sai ka yi accept gashi nan tsarukansu ne dokokinsu kawai sai ka danna accepting ɗin nan shi kenan yanzu kana da kana da Gmail account naka na kankin kanka za ka fito waje kaɗan to in kana fitowa waje sai ka koma kan Play Store ɗinka domin ka tabbatar za ka ga yayi verify kaɗan jira minti ɗaya jira minti ɗaya ga shi nan yana yi to ka gani duk application ɗin da kake so ka sauki za ka sauki to yanzu shine wannan ka samu cikakken email account to ba ta ba da lokaci ba yan uwa da Allah gashi nan yam ɗinka ta fito a nan gurin yam ɗinka ga ina sun fitan mun da wannan dina to yan uwa da Allah a danna mana subscribe da tare da ka buɗe sai kai sacin din ta YouTube ne sai ka shiga kai sacin din wannan YouTube channel namu ZizA TV kai mana subscribe da sharing da liking domin yan uwa su masu amfana kuma kasance da mu a kodayaushe burin mu faranta muku kuma ku faranta mana assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a saurare mu a darasi na gaba insha